American ko kuma wasu sojojin American sun zo sun yi daren mikiya sun yi lugudan wuta a cikin dajikan da ake damu mu da masifa ba sai a wannan karin. An saci mutane a Chibok, an saci mutane a Bama, an saci mutane a Zamfara, an saci mutane a Sokoto, an saci har sojoji, amma ba mu taɓa ganin abin da aka yi a yau a cikin daren nan ba, wanda American ta zo gadan-gadan ta fara lugudan wuta a wasu gurare waɗanda ake tunanin cewa akwai lakurawa a wannan gurin. Amma jama'a gabaki ɗayanmu kuma duk wannan masifar take damuwa duk a arewacin Najeriya ne. Idan aka tattara arewacin Najeriya gabaki ɗaya, idan an kaji labarin an kashe Kirista ɗaya, to zaka samu labarin an kashe musulmi 20. Ba fa musulmi 10 ko kuma 5 ba. A cikin Kirista ɗaya sai an kashe Kirista ɗaya, idan ka bibiya zaka samu Kiristoci musulmi 20 aka kashe. Amma duk muna tsaye muna kallo. Sai ta kai ta kawo tun kofa ɗaya ce take yoyo. Yau arewacin Najeriya ba inda ba yoyo wajen yadda ake zubar man da rayukanmu. Amma idan muka fito muka ce za mu yi magana, ko kuma ka fito ka ce kai ga abin da yake damun ka, sai a dinga ce ma kai dan ta'adda ne, karshe shugabannin ka suna asasa ma a kama ka. Muna da shugabanni, muna da gwamnoni, muna da sarakuna, muna da kowa da kowa waɗanda ya kamata su tsaya su yi tsayin daka a daidai lokacin da tun ana state ɗaya ba su taru sun mai da hankalinsu akan wannan state ɗayan domin dakile wannan abun ba. Aka zo state 2 ba su taru sun dakile wannan abun ba. Aka zo state 3 ba su taru sun dakile wannan abun ba. Yau ta kai fagen babu state ɗin da ba a cikin masifa a arewacin Najeriya. Yau duk garin da ka je ka duba, duk state ɗin da ka je ka duba, sai ka je ka samu yan gudun hijira, sai ka samu wanda aka kashe iyayensu, ko da garin yana zaune lafiya sai ka samu wanda hanya ce ta bi da shi aka kashe shi, ko kuma aka kawo matar shi, ko kuma aka kashe shi, kuma duka arewa. Kuma duk wannan masifar da ake mana, duk wanda zaka je ka samu an kashe, daga Malam Muhammadu sai Malam Yusuf sai Malam Yakubu, ba za ka taba ganin John ko Ungozi ba. Amma duk muna kwance muna kallo. Duka muna kwance muna kallo, babu wani abin da muka yi da yunkuri da kuma. Yau ko sojoji kaje an kashe a arewacin Najeriya, wallahi kaje ka bibiya kan ka samu Kirista ɗaya sai ka samu musulmai 5 a cikin sojojin nan. Duka muna zaune muna kallo. Yau abin ta kai ta kawo, ba a maganar ma sojojinmu, ba a maganar gwamnoninmu, ba a maganar kowanmu. Yau American ce ta fara diran mikiya